Hanyoyin da za mu bi don guje ma kallon batsa sai mu saurara mu ji, na ƙarshen na da matuƙar muhimmanci. Mataki na farko shine fahimtar cewa kallon batsar matsala ce wadda mutum yake so ya kawo ƙarshen ta baki ɗaya. Na biyu, yin nazari da kuma kauce ma abubuwan da ke kawo mutum sha'awar jin yana so ya kalli batsar kamar damuwa, kaɗaici da dai sauransu. Na uku, ƙirƙirar sabbin abubuwa da za su yi kifin ɗin mutum busy kamar koyon wani abu sabo, karatun alƙur'ani ko kuma wani littafi wanda zai taimaki rayuwar mutum. Mutum ya nesanta kanshi daga shafukan da aka fi yada waɗannan videos, sannan a duk lokacin da mutum ya ji yana sha'awar ya kalle su ya nesanta kanshi daga wayar shi. Mayar da hankali akan manufofinka. Mutum ya tuna dalilin da yasa yake so ya daina kallon batsar da kuma yadda hakan ke hana shi cimma burin shi. Mutum ya daina kasancewa cikin kadaici da duk wani abu da zai janyo mashi damuwa. Hakan zai taimaka sosai. Daga ƙarshe, idan wannan ne lokaci na farko da kaga bidiyo ɗina, ka danna alamar following da ke kan profile ɗina.